An shiga yin cece-kuce da bayyana mabambantan ra'ayoyi a fannukan siyasa da kuma kafafen sada zumunta, bayan da fitaccen matashin ɗan siyasar nan Muhammadu Sadisu Buba, wanda aka fi sani da Abin Al'ajabin Zazzau, ya sanar da janyewarsa daga takarar da yake nema ta ɗan majalisa mai wakiltar Zaria. Matashin ya kasance cikin waɗanda suka ja hankalin jama'a musamman a jihar Kaduna da ma Arewa baki ɗaya, inda magoya bayansa ke ganin yana wakiltar sabuwar tafiyar matasa a harkokin siyasa. Sai dai sanarwar janyewarsa daga takarar ta haddasa tambayoyi da dama daga mabiyansa da masu bibiyar harkokinsa na siyasa. Rahotanni tuni suka yi nuni da cewa janyewar tasa ta zo bayan tattaunawa da shawarwari daga 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki. Sai dai wasu daga cikin magoya bayansa sun bayyana rashin jin daɗinsu, suna masu cewa sun yi tsammanin zai ci gaba da fafutukar neman kujerar saboda irin goyon bayan da yake samu daga matasa. Baya ga batun janyewarsa daga takarar, an kuma fara muhawara kan sayyancin shekarun da ya bayyana, lamarin da ya mamaye tattaunawa a kafafen sada zumunta. Wasu masu amfani da kafafen sada zumunta sun yi bayanin ra'ayoyi mabambanta a kan shekarun nasa, inda wasu ke cewa bai kai shekarun da ake cewa yana da su ba, yayin da wasu ke kare shi tare da bayyana cewa ba wani abu ba ne ba domin ya kamata a ce ya jawo cece-kuce matuƙar dai mutum yana da ƙwarewa da hangen nesa. Har yanzu dai babu wata sanarwa a hukumance da ta fito ta kare shi kai tsaye domin fayyace batun shekarun nasa, lamarin da ya ƙara rura wutar muhawara a tsakanin mabiyansa da kuma masu bibiyar siyasa. A gefe guda kuma an hango wani fasfo a shafukan sada zumunta mai nuni da cewa an haifi Mahmud Sadis Abin Al'ajabin Zazzau a shekarar 2010, wanda hakan ya tabbatar da cewa bai kai shekarun tsayawa takara ba, domin dole ne ya kai shekaru 18 ko kuma fiye da haka domin samun damar tsayawa takara a Najeriya. Lamarin dai ya janyo martani iri-iri daga jama'a. Wasu na ganin cewa matasa masu tasowa a siyasa suna fuskantar tsangwama da bincike mai yawa daga mutane da kuma jama'a fiye da tsofaffin 'yan siyasa. Wasu kuma na ganin cewa duk wanda zai zama shugaba, dole ne jama'a su bibiyi cikakken tarihinsa da kuma bayanansa.